Sunana Zinat Umar Faruk, fitacca Zinat. Ka je ka bincika idan kuma ka manta ka sake tuna. Akwai izza mai ƙarfi a tattare da ita. Kin yi kuskuren shiga harkata. Da me kake tunƙaho? Na rantsi da Allah sai na mayar da ke kendir. Kina haska mutane ke kina ƙonewa. Ka san kowa ya kusanci gidan rina dole zai ɗanɗana azabarta. Kina ne wannan? Ashanta ce. Ta kashe wani babban mutum kuma ta ba su gawan su je su jefa. Ban taɓa tunanin rashin hankalin akuya zai sa ta kai bakinta kan dusan da ke gaban kora ba. A gidan zina kai kana ganin yarinyar nan ka san wace ce? Tana hawa motar da take so. Baya yanke mata. Shin wani irin mu'amala kake da su? Do ba ma shiga harkan kowa, abin da ke gaban mu shi kai muka sa a gaba amma ba ku san bakin mutane ba. Hajiya ko za ki iya ga mana ni kasuwancin ki? Kamar ya kenan? Abin da ke tsakanina da Alhaji Jibril ba soyayya bane, alaka ce. Akwai bambanci tsakanin alaka da kuma soyayya. James kin yi saurayi kenan. Hoto wani gani a bangon wai. Abokin mutunci na ne. haba dan Allah ba ki gani ne? Ina sarkin haka. Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki san da cewa gidan Zinat gidan gata ne. Na taso a cikin rashin gata sanadiyar rasuwar mahaifina. Ya bacci magagaran me ke. Subhanallahi. Sifon, saki jikinka mana ko akwai wata matsala ne? Safon yana cikin matuƙar buƙatuwa ta kuɗi. Amma kun yi saki ciwon ya girma. Ya kamata fa a yi gaggawan yi mata aiki. A gidan zina al'amura fa suna faruwa. Shirya ma yaƙi yanzu. Wai gagarumin yaƙi. Kana ƙara taku ɗaya wallahi sai na gube ka. Ba ka tsaya ba, ina za ka je?
Lallai tunani na gaskiya. Wannan shi ya kashe ɗan Liti. Yaro komanda, ina so ka turo min da runduna ne. Kaman guda nawa? Gurup 3. Gurup 3 sun yi ma, na ji labarin an ce daji ne mai mugun hatsari. Sun isa. Yau na ga sai kallo na kake yi. Ai kullun sabuwa kike zama mu. Aikinamudamukafara production ke gabatar muku da sabon fim din su mai suna Sanadi. Tun da na ganki a cikin makarantar nan naji ina kaunar ki. Wai me yasa samarin makarantar nan ba su da kunya ne? Hausawa suna cewa san masu wani koshin wahala. Har yanzu na da girman kai. Ke ne ka ce kaka sai yana ta. Kadan kika fara gani a cikin din. In har ka fara soyayya da ita zan baka 50k. Kuma in har bata so ka ba zaka bar 50k. Na yadda. Ai ko sai su yi ma. Shi zai yi nasara akan ta. Sanadi. Allah da Allah. To me ka zo yi nan gurin waye kai? In ina raye baran taba bari a wulakanta mace ba. Sanadi. Ina nan na dana mutuniyar tarko. Wani wani irin tunani ne haka? A gaskiya na kamu da son wani. Yes! Tarko na ya kama. Wani dan makarantar nan ne sunan shi Jibrin. Wallahi ta su bai. Ta yaya aka kashe yau kanta? Amma kina ganin ba zai raina ki ba? Da ke bi na daki na. Shikenan. Ya yi nasarar sace zuciyarta sai dai shi kuma kishi kumallon mata. Na zo ne in ja miki kunne akan Suleiman. Amma kai mayaudari ne. Kawai je ka raba su. Ba matsala. Ko in ga bayan ki ko ki ga bayana. Sanadi. Na shiga ban dauka ba baya fitta barawo shi kuma baki shi ke yan kauya. A yau ya kace ta gano wani dole Allah dan kaje wani mataki za ku dauka game da wannan abu. A yanzu dai muna nan muna ta bincike. A gaskiya garin nan namu na dan mani ya lalace. Yanzu haka ta je yawon iskancin ta ne. Irin maganganun banzan da ake yi akan yarinyar nan. Ki kwantar da hankalinki. Babu kashi. Sai na tura ma da zanda. Sai dai ka tura min ta bluetooth. To a neman mata yakinta. Zan damka wannan kesin zuwa ga wani jami'i na. Ni kuma na yi alƙawari wannan kesin kawai ke buga. You are very stupid. Constable, wani alƙawari kai ma ƙasar ka za ka yi. Ki duk wani wanda yake da sanu a wannan kisan sai na ga bayan shi kowaye. Shi tsautsayi baya wuce ranar sa. Neman giba an nemo ra. Sai gyaɗa sai ya. Da mai gyaɗa wani kusa da aka samu. Akwai wani saurayin ta mai suna Suleiman. Kai ka ga abin da ya faru. Kamar komai a hannu. Ta nuna kai ka kashe take. Ba ni bane. Ga mai ƙoro ba mu gida. Labari da tsarawa AB ya riba daukan nauyi Suleiman dan gaske ba da umarni Maku dan nufawa za mu dinga kawo muku wannan aikin duk ran Alhamis misalin karfe 8 na yamma cikin YouTube channel ɗinmu mai suna 24 hours.
Salim da Allah da annabi ka tashi. Da Allah kaka tafi ka bani. Salim magana fa nake ma. Ka fita waje da farfaban za a sace ka dawo gida ba kwanciya hankali a wajen ba. Mai gida ni fa ka fara ƙure ni kanka ƙure ni bango zan ɗau mataki a kanka. Mataki? Mataki a kaina? Duka na zaki? Duka na zaki? Ni ba dukan ka zan yi ba amma zan yi wani abu. Wani abu a kaina? Jira ni ina zuwa. Ansa. Me zan yi da shi? Idan baki ansa ba zan san ba kya ƙaunata ba. Ba zan san kin tsane ni ba. Ke ki ansa ki buga mun. Idan baki ansa ba zan san ke ƴan halak bace. Salamatu ni zaki kashe? Da abin da rike miki ba kya gani da rana tsaka? Ido na ganin ido? To duk wanda ya ce zai ga bayana, insha Allah ni zan fara ganin shi. Ai da ka tsaya da ka ga abin da zai faru. Wallahi ba zan tsaya ba. Assalamu alaikum bayo Allah tambaya niki. Da Allah ba ki ga wani mutum ya wuce ta nan ba. Me karamar riga? Eh. Ai baƙin wando? Alamin ya ji ciwo a ƙafa. Tabbas shi ne. Wallahi ban gan shi ba. To ba ku. Da karamar riga, me baƙin wando da alamun ciwo. Wallahi ba ki gan shi ba. Inge mun kuma ki ce ba ki gan shi ba. Gaskiya wannan mata. Ko na fa ga mu ne. Ba ta nan fa. Sannu Salim. Kira ku a waya kuwa? Yanzu ba wanda ya kira na. Yanzu da kama na damƙa ma wani jami'i na mai hazaƙa zai kula min da shi. Yanzu da haka ma yana ƙauyen nan. Amma kana ganin babu matsala don irin haka ya faru. Suna ɗaukan mummunan mataki a kan abu. Ban so wani abu ne ya faru da babana. Me yasa ma ba wanda ya san maganar nan daga ni sai ku? Jami'in da na ba mu wannan aikin yana aiki ne a hukumar DSS. Sannu Salim, ka san mu 'yan uwa ne, in ba mu taimake ku ba wa zai taimake? Gani mun gode. Afnan, zo ki duba cikin mota ki ɗauko kayan abincin suna cikin boot. Alhaji wai ya zancen mu ne, ka ce ka bada aiki kuma har yanzu ba mu gani. Ba hajiya, wannan aikin da na bada an gama shi, yanzu hujja ɗaya muke jira, in Allah da kuma za a same ta. Jikin damu, in Allah da. Gaskiya ni abin da ya fara bani tsoro, wai yaushe za a dawo mana da babanmu. Malam Musa ba mu ɗaya uban mu ɗaya, ba zan bari wani abu ya same shi ba. Yanzu ma muna jira amsa ɗaya muke jira a bamu.
Kar ma dai in kira sa waya. Kai kaɗai fa nake so, kai ne abin dole in sa ka farin ciki. Ai ni duniya ban da saurayin da wuce. Aisha, shi kuma wannan waye? Hadda ki cin wannan saurayin kenan. In dai kuɗi na bada aure, to tabbas ka sani Aisha ta wace. Akan Aisha sai na kashe ka.